An yi kira ga gwamnatin jamhuriyar Nijar daga Ibrahim bin Abdulkadiri wanda yake cewa muna kira ga gwamnatin ƙasarmu Nijar komai za ta yi ta rinƙa yin adalci tsakanin 'yan ƙasarta saboda mun ga suna taya 'yan ƙwallo da masu wasan guje-guje da sauran 'yan wasa murna. Wani lokacin ma shugaban ƙasa har hira yake yi da su ta waya, wasu ma har gayyatar su ake yi zuwa fadar shugaban ƙasa domin nuna musu goyon baya tare da ƙarfafa musu gwiwa, kuma mafi akasarinsu idan sun dawo har tarbar su ake yi a filin jirgi saboda ƙaunar da ake yi musu. Amma abin baƙin ciki, abin takaici, 'yan uwanmu alarammomi mahaddata Alƙur'ani mai girma, mazansu da matansu da suke zuwa ƙasashen waje wajen yin musabakar Alƙur'ani mai girma, ba wata kulawa da suke samu daga wajen gwamnati balle har a taya su murna ko a tarbe su a filin jirgi. Akwai daɗi sosai yau a ce shugaban ƙasarmu ya yi farin ciki tare da nuna goyon bayansa ga almajiranmu masu zuwa musabakar Alƙur'ani mai girma. Lallai su ma 'yan ƙasa ne waɗanda ya kamata a ce an taya su murna tare da ƙarfafa musu gwiwa. Ya Allah ka azurta ƙasarmu Nijar da zaman lafiya mai ɗorewa albarkacin annabi da Alƙur'ani mai girma. Amin ya rabbul alamina. A cewar Ibrahim bin Abdulkadiri wanda ya wallafa a shafin Walƙiya 24